Ayoyi guda biyar wahiya sharhun lima yusahadu minhu billahi, ita abinnan sharhi ne ga abinda ake neman tsari gare shi billahi, neman tsari da Allah, min sharrin ladhi fil alami, daga sharrin da ke cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ahwali makhluqati, kuma da neman tsari daga halayen halittu ne subhanahu wa ta'ala. Fi fadliha ahadithun kathira, a cikin falalarta akwai hadisai da yawa da suka zo ga bayanin falalar wannan sura, hadisai kuma shahira wato mashahurai. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam ya qara'u al-ma'udataini, annabi ya kasance yana karanta qulul zai guda biyu, salasa marratin, sau uku uku sabahan wa masa'an, wato da sahi da marece. Idan sahi ya tawaye mutum ya karanta qulul zai kawa uku uku, qulul a'udhu bi rabbil falaq kawa uku, bi rabbin nas kawa uku. Amma wani hadisi ya gama musu da qul huwallahu ahad, to Allah zai tsare mutumin na har zuwa marece shi rana ta koma haduwa. Idan ya karanta su da marece, Allah zai bashi tsaro har zuwa sahiya ta waye. Saboda kun ga wannan babba falala ce da ya kamata a kula da wannan surori da ita. To bismillah, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu bi rabbil falaq, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim, qul, Allah ya ce ka ce a'udhu bi rabbil falaq, ina roƙon Allah tsari, ina neman tsari da ubangijin sahiya. Al falaq wato asuba, wato asuba, min sharri ma khalaqa, saboda duk wani tsari da aka nema, in dai tsari na wanda aka neman ya tabbata, dole sai an nemi wato da Allah. Duk tsarin da an ka nema ba da Allah ba, to ba za a samu ba. Wato tsari, in ana so a samu tsari ya zama cikakke, to da kalmomin Allah aka bidate. Wato qul a'udhu bi rabbil falaq da bi rabbin nas, wato duka kalmomin Allah ne na Alkur'ani. To duk wani tsari da aka so a samu kuma ya tabbata, dole ne a nemi da kalimatul lahi. Kun gani kamar a'udhu bi kalimatul lahi tammati min sharri ma khalaqa, mutumin da ya karanta ta sau uku ga yini, babu abinda zai cuta mai da izinin Allah, hamari ce yayi. Mutumin da ya zanna ga wuri ya karanta ta sau daya, har ya tashi da wuri nan ba abinda zai cuta mai. Amma kun ga bi kalimatillahi tammati an kace, a'udhu bi kalimatillahi tammati lati la yajawuzuhunna barrun wala fajirun, min sharri ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha, wa min sharri ma zara'a fil ardi wa ma kharaja minha, wa min sharri fitanil layli wan nahar, wa min sharri dawariqil layli wan nahar, illa dariqan yadriku bi khairin ya rahman. To wannan shi kuma, shi ma kun ga bi kalimatillahi tammati an kafara. Shi kuma kun san ya faru lokacin da annabi ya wa'azi wani gari, wani kauye, ashe garin su shedannu na, sai suka turo shedannu don su kone shi da wuta. Kamin sai yaso Allah ya fada mai wannan addu'a, sai ya karanta, sai wuta su ta mutu. Wannan shi kuma, shi ma sau uku ake yi, da sahi ko da marici. Ana so lokacin da mutum zai kwanta shi wannan isti'aza, idan mutum zai kwanta da fata Allah ya tsare shi daga sharrin dare da yini da duk wata hitina da za ta bullo a cikin dare. A'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabi wa iqabi wa sharri ibadi wa min hamazati shayatin wa ayyadurun, shi ma ana so mutum ya karanta shi da sahi kuma da marici. Shi ma dai kun ga bi kalimatillahi tammati ne, a'udhu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamatin wa min kulli aynin lama, shi ma kun ga a'udhu bi kalimatillahi tammati. Annabi yakan zaunar da ɗan ɗaya ne ba su iya karatu ba, Hassan da Husaini, sai ya karanta musu ya ce ubanku Ibrahim ya kasance yana nema ma ɗaya ne wa Isma'ila da Ishaqa tsari da wannan addu'a. Shi yasa nema naka nema muku tsari, sai ka zaunar da ɗiyanka ka karanta sau uku, sai ka towa musu. Allah ba zai bari wani mai cuta ya cuce su bara. In kuka diba
waɗanga kaɗan ne irin wannan isa'ada tana da yawa amma kowane bi kalimatillahi ne saboda haka duk wani tsari da anka baka ba da kalimatillahi ba ka bar wahalar kanka wargin yarana baka samu abin da kake so ka bar wahalar kanka wargin yarane dole sai ka nemi tsari da kalmomin Allah Allah ka tsare ka Allah ya tsare ku Allah ya kare ku min sharri ma khalaqa wato daga sharri abin da ya halitta min hayawanin mukallafin na dabba wanda aka dora ma ibada kaman mutum da aljani wa gairu mukallafin da wanda ba a dora ma ibada ba waje mali da abin da yake sandararre ka summe kamar goba wa gairu zalika da wani wannan duk sharri ma khalaqa na wa min sharri ghasiqin da sharrin dare idza waqaba idan yayi duhu ay al-layli idza adlama dare idan yayi duhu aw abinan aw al-qamaru ko kuma wata idza gaba in ya bace saboda kun san lokacin da dare wata ya bace da daddare to mugun aljani sannan yake hitowa mugun mutun sannan yake hitowa mugun kwaro sannan yake hitowa inda duk dare yayi wata ya bace duhu ya shigo to duk wani mugu sannan na zai hitowa to aka ce ka roki Allah tsari daga sharrin abin da zai auku cikin wannan lokaci wato wa bil layli idan dare yayi takharuju sibau kwari kwari masu dagi suna fitowa min ajamiha daga kogannenta wal hawam abin nan kwarin kasa suna hitowa min amakinha daga wurarenta wayaqawi ahlus sharri wayaqawi ahlus sharri kuma duk wanda dare yana karfafa mutanen sheri duk hitintun nan gare kuka ji a Najeriya da wajen Najeriya da daddare aka yansu saboda dare inda duduhu ya shigo to duk wani mugun da sannan yake samun taimako wanda zai cuci mutane da shi saboda haka ake neman tsari da dare wanda duk zai kwanta cikin ku kai ya shagala Ali bin Abi Talib yace ni bani zaton akwai mai hankalin da zai kwanta bai karanta wayannan surori ba mai hankali yace bani zaton akwai shi saboda haka kada ka zan cikin mahaukata ka rika karanta wayannan surori da sahih da marici akwai alheri gare shi yace wa yuqawi ahlus sharri alal utu wa sa'a kun dare yana karfafa mutane shiri daga girman kai da balla kuma wa kana ahlul raibi wa shururi mutanen shakka da mutanen sharrori yatahayyanuna wajibatul kamari suna kokarin kirdadon lokacin da wata ka bacewa duhu ya shigo sai su yi amfani da wannan dama su yi sharrin da sun kasance su yi cikin duhun dare dan haka ake cewa Allah ya tsare mu daga sharrin duhun dare waqila al-gasiqu kullu hajimin ko kuma an ce al-gasiqu duk abin da ya fado mu mutun girshi ya dur wanda ke cutar da shi ka'inan ma kana kowane irin abuna ana ce mai al-gasiqu duk abin da ya fado ma cikin dare baka da masaniya da shi kuma da nahin shiri to ana ce mai al-gasiqu min qaulihim wato gasaqatil qarhatu kamar da suke cewa kurji ta yi ruwa idza sala sayduha idan abin nan ruwan kurjin ta ya zubo wato sun zo ba tare da an sani ba min sharrin na wa min sharrin nafathati kuma abin nan ka ce ya Allah ina roƙon ka tsare ni daga sharrin masu tohifil waqadi cikin kulli ai as-sawahir masu sihiri don masu sihiri suna nan suna yi ba su habari ba suna nan suna yi to kai ko kada kai kwana kai ta roƙon Allah tsari daga sharrin su kada kai kwana kai shiru su ba su basiri ba sana'a su ne kai ko kakkaban neman tsarin Allah gare su Allah ya tsare ka da su kakkabari wato allati ta abin nan ta aqidu hafil khaydi wannan da take kullawa ga zare tamfuhu fiha bi shay'in ta busa wani abu a ciki ta kuluhu wanda take fadi min gairi riqin ba tare da mayo ba don masu sihiri sai su samu zare su yi wata addu'a ta su ta sihiri su toha ga wuri sai su kama bakin wurin nan su kulle sai su ce karhona ka rika ratayawa to ka roki Allah ya tsare ka daga sharrin su miyagun mutane na kuma idan ka yi wasa suna iya cuta ma roki Allah ya tsare ka daga sharrin su a cikin dare da yini rawan nasa'i ya ruwaito ana bi huraira radiyallahu anhu kal qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man aqada uqdata manzo Allah ya ce duk wanda ya kulli da nuhin sihiri summa nafasa fiha sannan yayi tohi ya kulli ciki faqad sahira haqiqa yayi sihiri wa man sahira wanda ya sihiri faqad ashraka haqiqa yayi shirka
ومن تعلق بشيء وكل إليه دون